kaga liman ya zo tun ɗazi ya ban mu a sauran sallah ko? Ga can yana zuwa kamar kwai ya fashe masa a ciki yanzu haka bara gundiya ce ta tsayar da shi. Don Allah ka bar su ka zo mu yi sallah. In nace ba zan yi limancin ba a cikin ku akwai wanda zai iya ne ba kwa ganin girman liman kai ina jin ka hatsawa kake mun fuska kamar mai koduwa wuta wando ba. Sai kuma ka sa wata kuda sai ka ce baki ta buka ka zo da wasu kunnuwa tsoye sai ka ce makarantar zo mai malam ko da magana ne a ba magana naga sai wani turo baki kake kamar rigar nono ta yi dau kai kuma ka sa wata riga sai ka ce an ba agwagwa da gudu sai dan ido kake kamar kowa ta yi kai ba ganin girman liman Daga gaskiya daga maganar gaskiya mala wani tada bane kama an tayar tun awa ɗaya da suka shi. ya zama gari Ga can daga jin karar bindiga nan fa yanzu ya gama yi mana magana magana idan ka ji ko wanda ka mutu a sallah ga can kalli Zumbudi comedy domin samun sababbin shirye-shirye masu matuƙar nishaɗantarwa ku shiga channel ɗinmu da ke YouTube Zumbudi comedy ku danna subscribe da alamar ƙararrawa mun gode muna tare da ku.